Let us get ready for the state meeting. Let us get ready for Welcome to State Police Headquarters Kusau. Yadda na muka alkawari cewa duk time da muka samu cin gaba wannan zaman lafiya da muke nema a kasan Zamfara State zan kira ku in muku bayani. Kuma yau Allah ya sa mun rescuing mun samu wanda aka yata da su kama su wajen 68 a kasan Shinkafi, inda aka ce turji shine kama su ya ajiye su kusan wata 3. To bisa ga operation da sojoji suke yi da sauran yan jami'an tsaro ya sa ya bar su a cikin daji. To da aka gaya mana sai mu kuma muka samu yan vigilante da yan ta'adin da suka tuba na gaske, muka shiga daji nan tare da su, muka je muka kawo su ga sunan suna nan a cikin koshin lafiya ko kuma ba biya ba. Kuma haka ne a ran 3 ga watan Janairu kuma yan sandanmu a Shinkafi kuma mun samu information cewa akwai wasu da aka kama su amma suna daji. Sai muka samu yan vigilante da kuma yan wanda suka tuba, muka shiga daji muka samu su muka kawo su suna nan 29 a cikin number. A cikinsu akwai mata, akwai kankananan yara, akwai mata masu ciki, akwai mata masu shayar da yara. To gaskiya wannan cin gaba da muka samu don irin goyon bayan da shi mai martaba sarkin executive governor na Zamfara State Dr. Bello Muhammad Matawale MON yake ba ma jami'an tsaro. Kuma na son in idan da godiyana zuwa ga shi commissioner na security DIG Ibrahim Mamman Zafe da chairman na Shinkafi local government NR2W da sun zo za mu haranta su wayannan mutanen don su kai su gaban shi gwamna ya nuna musu, kuma a ba su abinci, a ba su magunguna kafin nan a mai da su wuraren da suka fito. Yawancin su daga Magariya da su Rijiya district. So na gode. Yan uwana mai kwamishinan 'yan sanda da sauran manyan 'yan sandan da ke tare da kai, shugaban karamar hukumar mulki ta Shinkafi, shugabana kuma gogagge ga siyasar APC kasuwar daji Alhaji Hamisu, sauran jama'a da suka taru nan, masu girma 'yan jarida, 'yan uwana waɗanda yau Allah ya haɗa mu da ku bayan kun sha wahala, sauran jama'a da ke nan ina maku sallama irin ta addinin musulunci. Yau rana ce ta farin ciki, ina tabbatar ma kwamishina ka hannanta mana waɗannan mutane, kuma cikin iko Allah za mu kai su ga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallan Marado, fardan ƙasa Hausa, shatiman daular Usmaniya. Ina tabbatar muku gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallan Marado bai yi ƙasa a gowa ba abin da ya himmanta kamar wannan harka ta tsaro. Masu lura suna gani dakta tun da ya fara yaƙi da wannan abu bai zauna ba, kuma wallahi duk inda dakta ya je yana neman yadda za a samu da tabbataccen zaman lahiya a Zamfara.
irin waɗanda shige-shige da ya ta yi da kuma jajircewa irin ta su jami'an tsaronmu da kuma ƙoƙari irin waɗannan da muka yadda da cewa lallai babu shakka sun tuba ga harkar ga ta ta'addanci da kuma addu'a ku ta mutanen gari da kuke yi shine alamu ga wannan nasara da muka samu. Sojoji ba sa ja da baya, za su ci gaba. 'Yan sanda ba kwa ja da baya, za mu ci gaba. Jama'ar gari mu ƙara jajircewa cikin ikon Allah sai Zamfara ta koma wancan tarihi na tunada kuma da rayuwar kwamishina. Ina tabbatar maka da mun nan wurin da ni da shugabanni na za mu hannanta waɗannan nasara ga mai daraja gwamna, kuma in Allah so zai anshe su hannu biyu. Sauran jama'ar gari muna ƙara kira gare mu a ƙara mana goyon bayan nan. Wannan goyon bayan naku shi ke sa muna ce riba ga abubuwan da muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.